Assalamu alaikum, barkanku da zuwa. Sunana Mustapha Bulama, mai zanen barkwanci a jaridan Daily Trust. Wayanda suka kasance tare da ni, idan baka kalli bidiyo na farko da na biyu ba, to ya kamata ka koma baya ka je ka kalli bidiyo na farko da na biyu, inda na yi matashiya akan ainihin zanen barkwanci. Na'am, a wannan bidiyo ina so in yi muku magana akan ainihin ni mai zanen barkwanci, ya aka yi na fara zanen barkwanci, kuma ya nake gudanar da ainihin ayyukana. Na'am, na fara zanen barkwanci ne kusan shekaru 12 da suka wuce, amma dai ainihin zane-zane tun ina yaro karami nake zane-zane. To zanen barkwanci na farko da na fara yi a jaridan Desert Herald a Kaduna. A nan na fara ainihin zanen barkwanci na. Da na fara zanen barkwanci a lokacin ni na ɗauka kawai zanen barkwanci ka dai wani zane ka faɗi wani abun ban dariya kawai shine zanen barkwanci. Amma daga baya da na fara ainihin gane aikin, ina bibiyan masu zanen barkwanci a duniya, sai na gane cewa ai abin ya wuce nan. Ba wai kawai a ba mutane dariya ko kai ma mutanen shagube kawai shine zanen barkwanci ba. A'a, zanen barkwanci hanya ne da ake amfani da shi wurin isar da sako da sauri, musamman a yanayin da muke ciki, yanda mutane da dama ba sa iya zaunawa su yi karatu, su karanta shafuka na jaridu da sauransu. Za ka iya tattaro bayanai ko wani wani sako da kake so ka isar a cikin ɗan ƙaramin wuri, ka yi zane ɗan ƙarami kawai. Da ka saki wannan zanen za ga ya isar da dukkan wannan saƙon da mutum zai zauna ya yi ta rubutawa, sannan wani ya zauna ya yi ta karatu a kai. Dai na gano cewa zanen barkwanci yana da wani irin ƙarfi a duniya, wanda ana amfani da shi wurin kawo canji a rayuwar mutane, ko a yadda ake gudanar da harkan gwamnati ne, ko a yadda ake gudanar da rayuwa ne, ko al'ada ne, ko ma menene, kana iya amfani da zanen barkwanci domin isar da wayannan sakonnin. To daga nan kuma da na fara wannan aiki da Desert Herald na shekara 2, daga nan na dawo na fara aiki da Daily Trust a shekarar 2010 ko nan. Daga nan kuma har yau ina aiki da Daily Trust newspaper na a matsayin mai zanen barkwanci. Kuma a zanen barkwancin da nake yi, kowane sati ana buƙatar in yi zanen barkwanci a jarida na ran Asabar. Na kan yi zanen barkwanci guda 2, sannan kuma a na Lahadi na kan yi zanen barkwanci guda 1. A jarida na Juma'a ma, Aminiya, wato jaridan Hausa na Daily Trust, na kan yi zanen barkwanci guda 1, wanda aka fi sani da aku baki abin magana. Da farko dai kowane sati idan na tashi ina so in zanen barkwanci, na kan yi bibiya ne, ba wai sai sanda zan yi zanen barkwancin ne nake zauna in yi tunanin me zan yi ba. A'a, daga na yi wannan zanen barkwancin na fito da shi nake fara tunanin wanne ne zan sake yi. To kuma yanda zan sake yin wannan, ba wai kawai zama zan yi in tunani in ce ga zanen da zan yi ba. A'a, na kan bibiyi shafuka da ake na labarai haka, in duba jaridu da sauransu, har da dai shafukan sada zumunta, in ga me ke faruwa a ƙasa, me ke ciman mutane tuwo a ƙwarya, me mutane suke magana a kai, me mutane suke damuwa a kai, wani saƙo muke so mu isar wa gwamnati. To haka nan idan ina bibiya har zan samu wani labari wanda zan ji ya kwanta mun, ko in ji ina buƙatan in faɗi wani abu a kai. To daga nan wurin sai in fara tunanin wani irin zane zan yi. Ku kasance tare da ni a bidiyo na gaba, inda za mu fara magana akan tunanin wani irin zane mutum zai yi bayan ya ga labarai. Ku kasance da ni.